amma ba assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da baiwansa da fallansa ya sake haɗa mu wannan rana mai girma ta juma'a 23 ga watan al-muharram shekara ta 1447 daga hijiran sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 18 ga watan bakwai shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na juma'a da ke wannan anguwa ta Madaki garin Gombe, don ci gaba da karatun littafi na Ashimawi, wato sharhin Safitul Maliki wa dillata wal mudabbaqa alamatin ashimawiyya fi daw'i mudawwanatil kubra, wanda Sheikh Abubakar Madatai ya wallafa, zama na 79 a cikin ko na ƙarshe kuma a wannan babi na jana'iza. Idan ba manta ba, satin da ya gabata muna magana akan abubuwan da malamai suka faɗa bayan an binne mutum, addu'o'i da ake masa, shin suna saduwa gare shi? Me fatawan malamai akan wannan gadiya? Mun tsaya akan maganan Taqiyuddin Ibn Taymiyyah da aka tambaye shi akan hailala 70,000 da ake yi wa mamaci a bada ladan gare shi don ya zamanto bara'arsa daga wuta. An tambaye shin wannan hadisi ne sahihi ko ba sahihi ba? Sai ce to dai ala ayyi halin hailala 70,000 ko ƙasa da haka ko sama da haka, idan an ba da shi ga mamaci ana fatan wannan ya amfane shi, ko da hadisin ba sahihi bane ko ba da ifi bane, ana fatan wannan lalallahun ya amfani shi mamaci din. Bayan nan sai kawo maganin cewa zakara aqwalul ulama, shi mufti da yake kawo maganansa yace sai kawo maganan faɗin malamai, wasawabu anna sawabal qira'a yasiru ilai, abin da yake daidai lallai ladan abin da aka karanta wa mamaci yana isa gare shi. Imamul Munawi ya faɗa cikin littafin Faidul Qadir, ya kawo fa'idar da Ibnu Arabi yake faɗa. Ibnu Arabi ya ce usika an tafada ala an tashtariya nafsaka min Allah bi itiqi raqabatika min an-nar bi an taqula la ilaha illa Allah 70,000 marra. Yace Ibnu Arabi yana wasiya, yake cewa ina maka wasiya ka fanshi kanka daga wuta, mana ka ‘yanta kanka daga fadawa wuta, ka faɗi la ilaha illallah, la ilaha illallah so 70,000, in ji Ibn Arabi. Fa inna Allah ya tuƙu raƙabataka aw raƙabati man taqawwalaha anhu biha, domin Allah zai ‘yanta wuyayenka, ko kuma Allah yakan ‘yanta wuyan duk wadda ya faɗi wannan la ilaha 70,000 daga wuta. Yace warda bihi khabarun nabawi, labari ya zo hadisi ya zo akan wannan. Sai ba da labari maganan Abu Abbas al-Qastalani al-Misri, yace akwai wani arifi da ya kira Abu Rabi al-Mulaqi, ya halarci wani wuri inda aka kabaki na abinci, inda ake cin abinci. وقد ذكر عليها الصبي صغير من أهل الكشف. a wurin sai aka ce ga wannan yaro karami ne amma na cikin ahlul kashafi, wanda Allah yake yaye musu suke ganin rayuwa da ake a lahira. falamma madda yadahu litta'am baka, wannan yaro da kira ahlul kashafin yana cikin masu mukashafan, ya miƙa hannunsa zuwa ga abincin, sai aka ya fashe da kuka. faqila ma sha'anuka, aka ce me ya faru kake kuka kuma zaka ci abinci? sai ce hazihi jahannam araha wa ummi fiha, yace wannan wutan jahannama ne nake gani, ga mahaifiyarsa a cikinta. yace abin da yake gani kenan.
sai wannan Abu Rabi al-mulaqin sai faɗa a cikin ransa, Allahumma inni qad ja'altu hadhihi at-tahlila itqu ummihi minan nar. A ransa sai ya ce, Allah na sanya wannan Allah da na yi 70,000 din ya zama fansan mahaifiyarsa daga wuta. Take sai ya ga fadahi kasabi, sai ya ga wannan yaron ya fashi da dariya, sai ya ce alhamdulillahi allazi akhraja ummi minha. Yace na gode wa Allah da ya fitar da mahaifiyata daga cikinta. Wa ma adari sabu khurujiha, yace amma ban san me dalilin da yasa ka fito da ita ba. Sai shi wannan mulaqin sai yake cewa fa zahara li sihatul hadis, sai ingancin wannan hadisin sai bayyana a gare ni. Ibn Arabi yace wa qad amiltu ana ala zalika wa ra'aytu barakatahu, yace ni na aiki da wannan halala 70,000 din kuma na ga albarkansa. Inji Ibn Arabi yace ya yi aiki da shi kuma ya ga albarkansa. Bayan nan wannan kissan da har yanzu ya kawo mana abin da ya faɗa cikin littafinsa Irshad wa Tadris fi fadli zikirullah wa tilawatu kitabil aziz. A cikin littafin shafi na 21 sai ce Sheikh Abu Yazid al-Qurdabi Allah ya ƙara masa yadda ya ce, yace sami'tu ba'dul athar, naji wani asari daga cikin asari da ake karbowa cewa man qala la ilaha illallah 70,000 marra kanat fidahu minan nar, cewa duk wanda ya faɗi la ilaha 70,000 za ta zama fansansa daga wuta. Fa amiltu ala dhalik raja'a barakata wadi, sai na yi aiki da wannan ina fatan samun albarkan wannan alkawari da aka yi. Sannan wa amiltu min hali sai na yi iyalai na su ma wannan. Wa amiltu min amalan iddakhartuha li nafsi, kuma na yi wannan aikin na ajiye wa kaina. Wa kana izaka baitun ma'ana shabun yuqalu anhu innahu yukashafu fi ba'd al-awqat bil janna wan nar. Yace sai muka haɗu a wani gida da wani matashi da ake cewa ana masa mukashafa, yana ganin rayuwar da ake aljanna da wuta. Wa kana jama'a tara lahu fadl ala sikar sinni, yace mutane suna ganin sa babban mutum ne, suna girmama shi duk da yaro ne karami, ba da shekaru da yawa. Wa kana fi qalbi minhu shay, ni kuma ina gani ya yaro karami haka mutane suna ta wani kamba bashi ana ta abun nan, ina jin dai ni a zuciyata ina jin wani abu ban sallama masa ba. fattafaqa an istada ba'd al-ikhwan ila manzilihi fa nana tunawal ta'am wa shabu ma'ana, sai aka yi dace wani daga cikin yan uwa yayi gayya na waliman cin abinci, sai zama tare da mu kuma akwai wannan yaro. Sai muka zo za mu fara cin abinci, isa hasabi sai hatan munkara, sai aga yaron yayi wani irin ihu abun ki mummunan ƙara. Fashtama fi nafsihi wa huwa yaqul ya ammu hadhihi ummi fi nar. Dole wannan ƙaran da ya akwai wani abu a ransa, sai yana cewa ya babba, wannan mahaifiyarsa ne a cikin wuta. Wa huwa yasihu bi siyahin azim, yana kururuwa, yana ƙara kuka mai girma, yana wannan kuka. La shakku man sami'ahu annahu an amrin, duk wanda ya ji shi ya san akwai dalilin wannan kuka. Falamma ra'aytu ma bihi min inzi'aj, da naga irin razana da ya shiga, yanayin da ya shiga ciki, qultu fi nafsi, sai na faɗa a cikin raina, al-asaru haqq, lalle wannan asari da naji na halala 70,000 nan gaskiya ne. Wallazina rawahu lana sadiqun, wanda suka rawaito mana shi mutane ne masu gaskiya. Sai ya ce Allahumma inna 70,000 fida'an li hadhihi al-mar'a al-ummu hadha ash-shab min an-nar. Sai ya ce ya ubangiji, halala 70,000 da nayi fansa ga wannan matar, mahaifiyan wannan yaro. فما استمتمت خاطر في نفسي إلى أن قال يا عم ها هي أخرجت. yace wannan khadirin nawa cikin raina na fada,
ban gama cika tunanin ba ma sai gashi yaron yana cewa alhamdulillah ya babba ga ta nan an fito da ita. Fasalalli fa'idata ne yace yana samu abubuwa guda biyu. Abu na farko imani bi sidiqil asar, sai na ƙara imani da gaskiyan wannan asari na halala 70 din. Wa salamati min ashab, sai kuma na samu kubuta na da abin da nake ji a raina kan wannan yaro, sai na ji yanzu na daina ji. Wa ilimi bi sidiqi, sai na san cewa lalle wannan yaron gaskiya yake yi, abin da yake cewa da wani abu na mukashafa lalle gaskiya ne. To ce waɗannan abubuwa guda uku suka faru da shi. To alayi halin ya zo a cikin hashiya na da suki cewa wa fil qira'ati lil mayyit salatu aqwal, karatu wa mamaci akwai kauli guda uku. Yace akwai kaulin da suka ce tasilu mutlaqan, duk abin da karanta ba kaidi zai isa ga shi mamaci. Akwai malaman da suka ce ba zai isa ba, akwai wanda suka ce idan a wurin kabarin ne zai isa, in ba wurinsa bane ba zai isa ba. Yace Ibn Rushd ya tafi akan wannan da wasu daga cikin ayimma na mutanen Andalus. Sai dai suka ce annal mayyita yanfa bi qira'atil Qur'an al-Karim, shi mamaci yana amfanuwa da karatun Al-Qur'ani mai girma, wa yasiru ilayhi naf'uhu, amfanin karatun Al-Qur'ani ga mamaci yana isa gare shi. Wa yasiru ajruhu, ladan yana isa gare shi iza wahaba al-qari thawabahu lahu, idan shi mai karatu yace ladan wannan karatu ga wane mamaci, yace ladan yana isa gare shi. Wa bihi jara amalul muslimin sharqan wa garban, yace wannan haka aikin musulmai ta gudana a gabashin duniya da yammacin duniya. Wa waffaqu ala zalika wa awqafan, malamai sun yi tsaya wannan matsayin tsayawa istamar al'amru munzu azmina salifa, an ci gaba da karanta alqur'ani a ce Allah kai a ba da ladan ga wani mamaci, yace wannan zamanai masu yawa da suka gabata an tafi kan haka. Wastamarra qailan, ya ci gaba da fada daga cikin fatawan da ya dauko na ɗaya daga cikin Imam al-Haramaini, yace sai ya ci gaba da fada wa min al-ladaif, akwai wata ladifa daga cikin ladifa da ya kawo cewa Izzuddin bin Abdussalam babban malami ne a mazhabar Shafi'iyya, ru'ya fil manam, an ganshi a cikin bacci ba da mautihi, bayan mutuwansa. Faqila lahu ma taqulu fi ma kunta tunkiru min usuli ma yuda min al-qira'ati al-Qur'an lil mauta, to yanzu kam tunda ka mutu me za ka faɗa akan abin da yake inkari da na isan ladan karatun alqur'ani ga mamaci. Sai Izzuddin ibn Salam yake cewa haihata wa wajadtu al-amr ala khilafi ma kuntu azan, yace kai lamarin ya nisanta, wallahi na samu lamarin sabanin abin da nake zato, da ina zato idan an karanta mu mace alqur'ani ladan ba zai isa gare shi ba, sai na samu sabanin haka ne a lahira. Ya kawo maganar Ibn Rushd a cikin Kitabul Hajji cewa mahallul khilaf ma lam yakhruj al-qari al-qira'a makhraj ad-du'a, matikar shi mai karatun bai fitar da shi a mafitan addu'a ba, ma'ana yace Allahumma jil sawaba ma qara'u li fulan, Allah ka sanya ladan abunda nake karantawa ga wane, wa illa kana sawabu li fulan qaulan wahidan wa jazami min ghairi khilaf, yace in ba haka ba to malamin ba zai zama gaba ne ba, to don yayi haka Allah ka sanya ladan wanda karantawa ladan gaba ne, to zai zama wannan ce kauli ne guda daya, wannan ya halasta babu sabani. Sannan bayan wannan a cikin hashatu sawi sai kawo cewa wa amma ijazatu ala asali tilawa til qur'an fa taqaddama jawazuhu, amma halasta karatun alqur'ani bayanin ya halasta ga mamaci ya gabata. Wa iza kanar ja'iza fal ujra lazima, a idan lallai an ce yana isa to lallai lada kuma lallai ne zai samu wannan ladan. Saboda haka wallahu muwaffiq, Allah shi yake sawa a dace. Inta ma naqaltuhu min mufti al-haramaini ash-sharifaini,
yace wannan iyaka abu da nakalto ne daga maganan mufti na haramaini sharifaini, ma'ana daga wancan maganan satin da ya wuce zuwa nan duka wannan fatawa ne da ɗaya daga cikin masu bada fatawa a haramin Makka da Madina ya bada fatawa akan wannan kadiyar. To amma ai yanzu Imamul Abi yace fi ma naqalahu minhu Imamul Qasri in qara'ata ibtida'an bi niyyatil mayt wasala lahu sawabu ka sadaqa wa du'a. Yace in dai ka karanta tun farko da niyyan wannan abin da ya karanta ladan ya je ga mamaci, yace zai isa gare shi kamar dai sadaka ne ko sauran addu'a da kai ladan zai ise shi. Wa in qara summa wahabahu lahu lam yasil ilayhi. Yace amma idan ka karanta ne ba da niyyan shi ba sai daga baka ce kai to wannan karatun da nayi gawa ne, yace to wannan ba zai ishe shi ba, an riga an baka ladan. Yace amma daga farko niyyan kai niyya cewa wannan abin da za ka karanta lada ne isa zuwa gawa ne, lianna thawab alquran la yantaqilu anhu ila ghairihi, domin farko ka karanta da niyyan kanka, to anan yace ladan alqur'anin ba zai kaura daga gare ka ba zuwa ga wani, amma dama daga niyya kai niyyan wannan mamaciwa ne don ka karanta masa. To dai yace dalilai da suke nuna intifa almayyit bi ghairi ma tasabbaba fihi min alqira'ati alqur'ani wa ghairihi, daga cikin abin da zai tabbatar maka mamaci yana amfanuwa da karatu ko wani abu wanda ba shi ne dalilin abin da ba shi aikata ba. Fadin Allah tabaraka wa ta'ala, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana aghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Yace daga ciki shine fadin Allah, waɗanda suka zo a bayansu suna addu'a suna cewa ya ubangijinmu ka gafarta mana kuma ka gafarta ɗan uwanmu wanda suka rigaye mu, mana suka riga suka cika da imani. Kar ka sanya zukatanmu ya zama ko ni kyashi ko wani abu akan bayin Allah wanda suka yi imani, domin Allah kai ba boshin tausawa ne mai jin ƙai. Yace to anan fa asnallahu alaihim bi istighfarihim lil mu'minin qablahum, Allah ya yabe su ne da suna nema wanda suka rasu kafin su gafara, akai ne Allah ya yabe su da gafaran, nema musu gafara ba zai amfane su ba, da Allah ba zai yabe waɗannan akan nema yan uwansu da suka riga su gidan gaskiya gafara ba. Fadalla ala intifaihim bil istighfar al ahya, wannan shi yake nuni cewa wanda yake raye idan ya nema mamaci gafara, wannan neman gafaran yakan amfane shi. Ko duk masu inkarin, kamar yadda ɗazu na ga wani yake fara, duk masu inkarin abun kamar dirama ne, za ga sun yi inkari ba za ka yi mamaci addu'a ba, kaga in babban mutum ya rasu ana ganin rasu wanda aka yi yan kwanakin nan manyan mutane da suka rasu duk sun je, in addu'an uku ne a yi addu'an da su, in ziyaran kabari ne su je har kabarin, dukan jagororin da suke cewa ba za a yi ba kaga sun je kan kabarin wani babba in shi ne ya rasu. Amma in kai talaka ne sai a baka fatawa cewa bidi'a ne ko kuma bai halasta a je a ziyarci kabarin mamaci ba. Amma in babban mutum ne su da kansu za su je su ziyarta, kuma da su kansu za a yi addu'an da komai da komai. To kenan ka gane abun dirama ne kawai. Amma ai abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutum yana rasuwa aikinsa dukkan ya yanke sai abubuwa guda uku, daga cike ce ɗa na gari da yake masa addu'a. To kar ka yarda baka zama ɗa na gari da yake wa iyayenka addu'a wanda suka riga suka rasu ba. In dai baka musu addu'a to baka zama ɗa na gari ba. Saboda haka kar wani ya zo ya hana ka yi wa iyayenka addu'a. Duk wanda ya yanke ya bar yi wa iyayensa addu'a to arzikinsa ya yanke. Saboda haka kar mutum wata fatawa ko wani dirama ya kauda hankalinsa, wanda ya zama irin ana rayuwa ne yadda Yahudawa da suka rayu. Wani ya zo ya yi sata sai suka zo suka cewa sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum ne mai girma a masa afuwa, biyo hanyar masoyin manzon Allah dan masoyin manzon Allah Hib ibn Hib, aka biyo hanyar Usama ibn Zaidin, aka ce zo ya samu manzon Allah ya ce wannan mutumin da ya sata a masa afuwa saboda babban mutum ne kaza kaza. Manzon Allah ce kuna so ku dawo Yahudawa ne, yanda Yahuda idan babba ya laifi a wurin su sai a rurrufe, idan ƙanana ne sai a yanke musu hukunci. Ma'ana yanzu rayuwar da ake kenan, idan babba ne ya rasu
mai kuɗi ko babba a ƙasa wani shugaba ko waye za a je addu'an uku a yi sadaka a ziyarci kabarinsa a yi komai. Idan kuma talaka ne a ce a wannan ba za a yi ba, wannan kan ba an yi ba. To irin rayuwar da ake kenan, to kar mutane su zama irin wannan. Yace sannan kuma hadisin Abdullahi ibn Umar Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata ahadukum fala tahbasuhu wasra'u bihi ila qabrihi wal yaqra inda rasihi bi fatihatil kitab wa inda rijlaihi bi fatihati baqara fi qabrihi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace don ɗayan ku ya rasu kada ku tsare shi a gida, mana kar ku bar shi a gida ba ku yi tajhizin sa ku shirya su kai shi makwancinsa ba. Daga cikin abubuwan da ba a so ai jinkiri shi ne tajhizul mayyit. Lokacin da mutum ya mutu aka tabbatar wanda suka san rasuwa sun tabbatar lallai ya rasu, to a gaggauta kai shi makwabcinsa. Manzo Allah ya ce don alkhairi ne, shi mutumin kirki ne, kun kai shi zuwa ga alkhairinsa. Idan shi akasin alkhairi ne, to kun fidda sharri daga cikin ku. Saboda haka ku gaggauta kai shi zuwa makwancinsa. Yace ku gaggauta ila kabari, ku kai shi kabarinsa. Sannan lokacin da ku kai shi a karanta a kansa fatihatul kitab, ta wurin inda kansa yake kwance. Manzo Allah ya ce a karanta Fatiha. Ta wurin sawayensa a karanta ayoyin farkon Bakara. Idan an yi wannan, to lallai an masa addu'an da ana fatan wannan addu'an za ta amfane shi. Kuma abin da ya tabbatar ma ana addu'a sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba addu'a ba, har sama da addu'a, mana nema wa shi mamaci albarka. Lokacin da mahaifiyar Sayyidina Ali ta rasu, Fatimatu sunanta, sai na Rasulullah da aka je aka tona kabarin, sanda ya shiga kabarin ya kwanta a ciki, yace yana nema mata albarka, ta samu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga kabarin ya kwanta, sannan zai ringa masa addu'a, ce hiya ummi ba da ummi, ita mahaifiyata ce Fatimatu bintu Asadin, ummi ba da ummi. Fatima bintu Asadin mahaifiyata ce bayan mahaifiyata, ta rike ni lokacin da ya dawo wurin Abu Talib, ta rike shi, ta ci gaba da kula da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya mata addu'a, sannan kuma ya kwanta a kabarinta saboda ta samu wannan albarkan. To saboda haka mamaci yakan samu albarka, wanda aka binne kusa da shi yakan samu albarkan addu'o'in da aka masa. Saboda haka kada wani ya hana ka yi wa dan uwanka wanda ya riga mu gidan gaskiya addu'a. Ba abin da mamaci yake bukata kamar waɗannan abubuwa, addu'a da sadaka da nema masa gafara. Ba abin da zai amfane shi da ya wuce wannan. Saboda haka kada mutum ya kansa ganganci ya bar yin addu'a ga mamacinsa ko inda suka riga mu gidan gaskiya, a cigaba da musu addu'a. Ce nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yaktumana lana bil khair wal husna bi jahi mab'us rahmatil lil alamin. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya samu kikkiawan ƙarshe, alfarman wanda aka aiko don rahama ga halitta gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen wannan babi na jana'iza, wanda tun zama na 60 da wani abu ne da shida haka muka fara wannan babin, tun lokacin da mutum yake ishizari, mana daga rashin lafiya tun da mamaci har zuwa dai yanzu gashi an binne shi, kuma an gaya mana abubuwan da ake yi bayan an binne mamaci. To saboda haka Allah ya samu cika da imani, Allah ya karɓa dukkan ibadunmu, ya sanya mu samu wanda za su yi mana addu'a bayan mun koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Lallai muhimmin lamari ne kada mutum ya manta da iyayensa. Muhimmin lamari ne kada mutum ya manta da iyayensa. Duk wani alkhairi da mutum ya samu a duniya su ne sila, ma'ana san da suka kawo ka sannan ka samu wannan alkhairin. To kada mutum ya yi wasa, bai zama cikin masu yi wa iyayensa addu'a ba. Idan suna raye a musu biyayya, a ci gaba da musu biyayya. Idan sun koma ga Allah, a yi ta musu addu'a, a sada zumuncin da su suke sadarwa, kamar inda wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bayan iyayena sun koma ga Allah, yanzu suna da wani haƙƙi da zan musu. Manzo Allah ya ce kwarai akwai. Ka ringa musu addu'a, ka ringa sadaka, Allah ya kai musu ladan, sannan ka sadar da zumuncin da suke sadarwa. Duk wanda ka san aminan mahaifinka ne, abokan zumuncin su ne, a ci gaba da sadar musu da wannan zumunci. Wannan sada zumuncin da suke sadarwa zai sa su ringa jin daɗi. Lokacin da aka aikata alkhairi, mamaci iyalan suka aikata alkhairi, ana kai masa labari, yana jin daɗin wannan alkhairin da aka aikata. To saboda haka kada mu zama masu yanke, masu tura musu bakin ciki ba abin farin ciki ba. Mu zama masu tura musu aikin alkhairi, ko da sun koma ga Allah. Mutum ya zama ɗa na gari da zai ringa iyayensa addu'a, har shi ma ya zama idan yayi haka Allah shi ma sai ya bashi wanda zai masa.
lokacin da kuma ka make kana ganin ai sun jima da tafiya baka kusa da su a yanzu kai ma iyaye ne da sauransu, kai ya kamata a bawa haƙƙi baka tunanin kai kuma haƙƙin da zaka bayar, to shikenan sai zama ba za ka samu kuma kai ma a maka ba. Saboda haka Allah ya samu masu mana alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga za mu dakata kan nan, karatun satin gaba insha Allah za mu shiga sabon babi abin da ya shafi azumi. Allah ya riko da hannuwanmu ya karba mana ibadunmu. Na'am. To kasancewa mun yi karatu sama da 10 kan wannan babi na jana'iza, yadda ake sallan gawa kamar yadda muka yi bayani da ya gabata, akan ajiye gawa a kwantar da ita a siffar hannunta na dama, ma'ana kansa yana ɓangaren daman liman. Ya ce haka za a yi, sai dai in a Madina ne, mana Madina ya ce idan an yaka ya kawo ƙaulin magabata wanda suka ce idan an yaka ma an yi sul adabi ne ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadda yake kwance shi ma wannan zan kwantar da shi haka, to nan sai a juya kansa shi ya kalli nan ba ya kalli nan ba. To da an yi wannan, liman zai zo ya tsaya, idan namiji ne zai tsaya a tsakiyarsa, idan mace ce zai tsaya ta bangaren kanta mana ta gaba haka. Za a yi kabbara guda 4. Liman zai kabbaran farko, a yi niyya, a yi kabbara sallah ga mamaci namiji ko mace duka. Duk da baya mun yi magana idan ka riski jana'iza baka san mace ne ko namiji ne, nan za ka yi niyya lal jussa, kawai za ka yi niyyan akan wannan mamaci, wannan halitta. Jussa ta hada namiji da mace gaba daya. Idan ka ce halittan Allah to ya hada namiji da mace gaba daya. Idan an yi wannan niyya kai kabbaran farko a karanta Fatiha, saboda hadisin kullu salatin la yuqra fiha bihamdillah fa hiya khidajin gara tamin. Duk sallan da aka yi ba karanci Fatiha a ciki ba, tawayya ce ba cikakkiya ba. To na biyu sai a karanta ayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sawa ga mutum. Kabbara bayan kabbara ta 3 ayi ikhlasi, mana a ringa addu'an nemawa shi mamaci gafara. Idan mutum bai iya wayannan addu'o'i da ya kawo masu tsawo ba, ka rike Allahumma ghafir lahu warhamhu, shikenan. In iya nan ka iya, shikenan ka ci gaba da yin sa. Bayan kabbara ta 4 idan an yi sallama yana Allahu akbar na 4 yayi sallama yayi. Idan ko bayan kabbara ta 4 nan ma yayi addu'o'i duka yayi, akwai ruwaya kan wannan. Saboda haka idan yana Allahu akbar na 4 yace assalamu alaikum to shikenan. Idan bai yi sallama ba, nan kuma sai a nemi gafara ga dukkan sauran mamata. Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa sagirina wa kabirina wa zakarna wa unsana wa hadirina wa ghaibina, ayi wannan addu'a zuwa ƙarshe. Mana wanda yake raye da wanda ya rasu gaba daya a nema musu gafara. To daga nan sai ayi sallama. Sai bayanin masbuki da muka yi. Kai da ka zo ka samu an fara sallan gawa, an yi kabbara 1 ko 2. To sai malam fiqh suka ce ita sallan gawa kabbarori 4 take da ita. Kowace kabbara tana matsayin raka'a ne. Idan ka zo ka samu an yi kabbara 1 ko 2, ba kana zuwa kai ma za ka yi kabbara ba ne, mana in kana da nesa da kabbaran, ka zo an yi kabbara an yi nisa, an kusa ma kabbara ta biyu, za ka tsaya ba za ka shiga sallar ba. Sai ka jira in ka ji liman ya yi kabbara, yanzu sai ka yi niyya ka yi kabbaranka, shi ta 2 ne, kai kuma kabbaranka ta farko ne. Idan ya yi sallama sai ka yi kabbaranka da ka rasa a farko, karamata. Idan za a bar ma gawan sai ka yi addu'o'i ka yi kabbara. Idan ba za a bari ba ko kabbara 1 ka riska, mana ka zo kabbara ta 4 ka jira ya kabbara Allahu akbar ka je ya sallama, to idan ba za a bar ma gawan ba sai kai kabbarorin naskan, mana a jere Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Wannan kadiyar rashin kiyaye ta kwanaki ya haifar da wata matsala a wannan anguwa. Wani bawan Allah ya rasu ana jana'iza, to masbuki sai ya zo, da ya zo sai Allahu akbar da ƙarfi, jama'a suna da yawa, sai mamu suka ɗauka liman ne ya yi kabbara, sai suka yi kabbara. Kaga shi kansa rashin sanin fiqhul janaza shi yasa ya yi kabbaran. Sannan mutane suka ɗauka kabbaran liman ne aka yi kabbara da kabbaransa, liman ya ƙara kabbara sai suke cewa kabbara 5 aka yi a sallar. Alhali ba kabbara 5 aka yi ba, mazbuki ne zai kabbara, sai mamu suka ɗauka kabbaran liman ne suka yi wannan kabbaran. To saboda haka rashin sanin fiqhun janaza shi yake jawo wannan. Saboda haka yana da muhimmanci duk wani abu na ibada
mu san shi kamar yadda mai alare ya faɗa tun a farko wala lillahi an yaf'ala filan hatta ya'lama hukuman lahi fihi bi alasta ga mutum ya aikata aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki wallahi matsalan addini da yawa abubuwan mu zero ne mana mutane suna koma baya a sanin lamarin addini in ka tsaya ka kalli alwalan mutum sai ka yi mamaki girmansa duka ga yadda yake alwala idan za ku yi sallah da mutum kace ma iqama yana iqama sai ka yi mamaki ina ya tsaya a duk wannan shekarun nasa ga yadda yake iqama ba daidai ba amma yanzu ana karatun addini sai ya tafi shi yana ga addini ya san komai ana bude baki za a yi magana addini shi mai bada fatawa ne ya san komai addini alhali kuma ba abin da ya sani addini to lallai maganan ibadan nan na addini muhimmin lamari ne lallai mu tsaya mu koyi yadda ake ibada sallan nan ita ce azamul ibadati ita ce mafi girman ibada manzo Allah ya ce duk wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini duk wanda ya yi wasa da ita ya yi wasa da addini to wallahi tsarki wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kaburbura guda biyu yace ana musu azaba yace ba fa azaba ake musu akan wani abu mai girma ba abin da kuke ganin sa mai girma yace ɗaya baya tsarkin bawali ne mai kyau to yanzu idan ka tsare mutum ka tambaye shi ke ma bayanin tsarki mai kyau na bawali sai ga ya gagara yana damawa ne kawai amma an zo za a yi karatun addini ya gudu bai sai ya saurara ba idan an yi sallah an yi maganar babin rafkano ana yi sai ga ya rafkana abin da ya kamata ya yi ba shi yake yi ba saboda an zo a yi karatun kuma ka yi ka tsaya baka saurare shi ba ka ƙi kai kana ganin kai ka yi addinin ka san addinin ko baka san shi ba kuma wajibi ne wanda suke isarwa sun tsaye isar da amanansu ba za ka je wa Allah da hujjan bai sani ba ba a zuwa da Allah hujjan jahilci Allah ya baka lafiya ya baka dama ka ware awa 10 awa kaza wurin neman duniya amma ka kasa ware minti 30 kacal ka riski ilimin addinin ka za ka yi ibada abin da ya sa muke wannan karatu fa daga ciki malamai suna zaune she nan wuni yake yi ana zuwa na ɗaukan karatu masu zuwa ɗaukan karatun kuɗi kuje an iya je ɗaukan karatun to yanzu bari a biyo mutane masallaci a sanar da su addinin amma masallacin ma an zo za a yi karatun ka matsayi ka gudu to yaushe za ka san addinin naka an zo kuma kana sallah ba daidai ba liman yana ka zo masbuki liman yayi sallama ka riski raka da kana tashi sai ka ce Allahu akbar kana kabbaran tashi ka bayyana kai jahili ne ba a kabbara wannan ka riski raka uku liman yayi sallama ka tashi ka ce Allahu akbar ka bayyana matsayinka to shi addini wanda ya san shi komai kai shi yasa ɗaya daga cikin malaman Kano fakihai yace wallahi daga dauko butanka kaga dai ba babin buta a cikin fiqh yace amma daga zaran ya ga daukan buta da kai zai gane cewa kai tsarki ko baka iya ba daga daukan buta kai zai gane ka san babin tsarki ka san ya zaka rike butan yadda zaka yi tsarki ko baka sani ba to saboda haka wannan lamari namu na addini lalle ne mu tsaya mu fahimce shi mu koye shi Allah ya sa mu yi shi kuma dai Allah ya karba mana alfarman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am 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 to dama ba ce dole sai an jira ba in ba kai akwai wanda in yazo ba a jira shi in ba kai a jira ka ba sai suka ce kai kabbarorin naskan a jere sai ka ce Allahu akbar shikenan assalamu alaikum kai su a jere in dai ba za a bari kai ana sallama sai kai kabbarorin ka a jere sai kai sallama ka samu kabbarori guda 4 shikenan ba lalle bane sai in ba su jira ba sai kai kabbarorin ka a jere sai kai sallama ina kuma hatta salatul ghaib yanzu da ake ta ce ku ce mun yi karatun sa nan da yawa maganganun malamai to amma muna ganin yanzu abubuwan da suke faruwa ana so a mai da addini wasa ko ta ina kawai ga sharuɗan da malamai suka faɗa duk mun yi karatun a nan amma yanzu ya zama kawai abun wasa an mai da addini kowa mai iya bada fatawa ne kowa zai abin da ya ga dama cikin addinin musulunci ko kuma ana ɗaukar matsalan khalif turaf kai saba da mutane kai ma a sanka to mutane sai suka zama haka Allah ya gyara mana Allahumma salli ala sayyidina al-fatih al-khatib al-hadi wa ala alihi haqqa darajat al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin